أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد الفاتح الخاتم على آله حق قدره ومقداره العظيم yan uwa masu kallon mu da saurari assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu barkanmu da sake haduwa a wannan yar guntuwar halka wadda za ta samu yan mintoci kaɗan saboda wani ɗan gajeren sako ne na san isarwa kamar yadda na samu suna sako zuwa ga masu hankali da masu neman gaskiya. A yanzu nan ina cikin sauraron Malam Asadu Sunna yana shirin shi live yanzu haka ina sauraron shi. Halkar yau ta yi kyau ƙwarai da gaske in dai mutane gaskiya suke nema, in dai mutane adalci suke nema, to ya kamata su kalli halkar yau ta Asadu Sunna kuma su yi adalci, su yi insafi, kuma su kalli tamu. Abin da yake faruwa, ya ɗauko littafi daga Al-Yaqutatul Farida, ya ce an ce Shehu Tijjani kaza ne yake, amma ya dage dole wannan abin da ke cikin Al-Yaqutatul Farida sai ya tabbatar da shi ga yan ɗariƙa. Amma da muka ɗauko daga littafin Al-Uqudud Durriya aka ce to ai ɗan Taimiyyan ma kai shi fa karka ɗauka ɗan Taimiyya a layin sahabbai ko tabi'ai ko wali yake duk ya wuce nan fa, shi fa ɗan Taimiyya cikin huwa fi rutubatin nabiyina fa allam haka za akhbaran nabiyyut tuhami. Ɗan Taimiyya fa shi fa a tsarin annabawa fa yake fa, shi fa a jerin annabawa yake fa, kuma annabi Muhammad ya faɗa, suka faɗa a cikin Al-Uqudud Durriya. To mun kawo sai yanzu yake dabara wai zai kore ranar da yake cewa ai Shehul Islam Ibn Taymiyyah ba shi ya faɗi wannan ba, wane ne. To shi abin da ka kawo a cikin Al-Yaqutatul Farida Shehu Tijjani da ya faɗa, shi ma Shehu Tijjani da ya faɗa. Ɗaya kenan. Na biyu, alaƙar da ke tsakanin mai Yaqutatul Farida da Shehu Tijjani bata kai alaƙar da ke tsakanin mai Uqudud Durriya da Ibn Taymiyyah ba. Dan me? Saboda mai Uqudud Durriya ya zauna a gaban Ibn Taymiyyah, yayi karatu a gaban shi, ya rubuta haka akan shi. Shi kuma mai Al-Yaqutatul Farida shi bai ma zo duniya ba sai bayan wafatin Shehu Tijjani kwata-kwata, amma ka yarda a ɗauki maganan Shehu Abdul Wahid an-Naziri a liƙa mu Shehu Tijjani, kuma dole haka take, wanda shi ko ganin Shehu Tijjani bai yi ba, kamar yadda ba ga Shehu Tijjani ba shi bai gan shi ba. Amma baka yadda dauki ta mai Uqudud Durriya ba, wanda shi kuma ya zauna gaban Ibn Taymiyyah ya karanta ya dauki ilimi, baka yadda ai wannan ba. Haba Malam Asadu, in dai da adalci in ka kora wancan ka kora wannan. Sannan kake cewa ai shi Shehul Islam Ibn Taymiyyah nahajin shi shine Kitabus Sunna. Kai so nawa kana faɗa Shehu Tijjani ya faɗa ya maimaita, kusan da kullun da in za ka yi halka sai ka faɗa ka ce kamar yadda aka tabbatar aka ce Shehu Tijjani ya ce idza sami'tum anni shay'an, duk da kai ba haka kake karanta ba, kana bata larabci, idza qila anni shay'an kake cewa, kuma wannan kure ne, rishin arabiya ne, rishin ganewa ne, ba arabiya haka na ake buge-buge, ana ce dole sai an karantar da mutane. Ka sha faɗa Shehu Tijjani da ce duk abin da kuka ji an faɗa a kai na to ku auna da Qur'ani da hadisi, in yayi daidai da Qur'ani da hadisi ku ɗauka, in bai yi daidai ba ku aje. Ka yadda da waccan, ka yadda shi ɗan Taimiyya in an faɗi magana a kan shi a ɗauko Qur'ani da hadisi, amma baka yadda ba shi Shehu Tijjani, kuma wannan shine nahajin Shehu Tijjani, shine abin da ya bar mutane akai, shi baka yadda ba saboda baka sa adalci ko. To tafiya tana tafe, yanzu kana kawowa daga littattafan da aka rubuta akan Shehu Tijjani, mu muna kawo akan abin da aka rubuta kan ɗan Taimiyya. Ka sani fa ina tafi zan dora ma bashi, dan zan kawo abin da ɗan Taimiyya ya rubuta a littafin shi, in tsare ka in ce kai ma sai ka kawo a littafin Shehu Tijjani wanda ya rubuta da kanshi. In ya so in ka kore wannan, ka hada har tunda ba dan Taimiyya ne ya rubuta ba ko, ka hada har wanda aka rubuta akan Shehu Tijjani ka kore, in adalci kake nema. In ka gama korewa to ni ko sai in kawo abin da shi dan Taimiyya ya rubuta akan kanshi, kai ma ka kawo abin da Shehu Tijjani ya rubuta. Wannan ita ce dagan mu ta gaba. Sannan ina gaya maka daman ni ina da hadari a gurinka. Cewar da kake yi ba za ka saurare ma, akwai matsala wallahi. Kaga makusantanka sun fara kiranka suna cewa wallahi kai maza ka rika saurare na, kaji an gaya ma ko? Su sun san hadari na ne. Sannan yanzu wannan bayanin da kai na cewa ana kiranka ana cewa lalle ka zama kana mai da hankali a kaina, kana ce a ka zana yaranka da ka zuba, wato su mabiyan naka sun fahimci yaran ba za su iya ba, ba za su iya ba. Wannan dagar sai ogan da kanshi, daman kuma da oga aka fara. So da ka sani, in ma dai ka tsaya ka fito mu da barje wannan dagar da kai, a da kai karshe a kashe boss, ko kuma wallahi ka bari mabiyanka su gane gaskiya ta hannuna, in Allah da hannun waɗanda suke abokanmu masu ƙoƙari a cikin bayyana wa mutane rufa-rufar da kuke yi musu. Akwai matsala, jama'anka sun fara kira malam,
ka mai da hankalinka dan in ba haka ba wannan account number din zaka waye gari wata ya kai karshe kaga ba wanda ya turo ko sisi. Saboda masu turowar da sunan aikin addini sun gane ƙarya ne ba aikin addini yake da kuɗin su ba. Saboda kai kanka ma ba addini kake ba, rufa kake musu, ba arabiya, ba fahimtar nassi, ba tsoron Allah, ba faɗin gaskiya, babu adalci, babu amana ilmiya a wurinka. Tafiya tana tafi insha Allah, daga tana yin kyau. Asadu sunna da kanshi yanzu ya tabbatar maganganun da aka rubuta a kududriya haka nan ne akwai su, illa iyaka so ne yake ya kore su da cewa ba Ibn Taymiyyah ya rubuta ba. Amma mu ma da aka rubuta kan Shehu Tijjani ke so dole ya ilzami sa kan Shehu Tijjani ya tabbatar ba Shehu Tijjani ya rubuta ba. Ka kora wancan ka kora wannan inda adalci. In kuma zaka kora wancan ka bar wannan to ya tabbata ba adalci. Saboda haka mutane in mahaukata ne sai su ga wanda mu mara adalci. Wannan kenan. Sannan kuma wannan mutumin da ya kira ka ya gaya maka wato sako ne yake so ya faɗa maka yaran nan fa da ka zubo ka kwaso ka cika platform ɗinka da su ba za su iya amfani da mai ba. Oga da kanshi sai ya fito. To oga ya rage ruwanka, ko ka ɗau shawara ko kuma ka bari wankin hula ya kai ka dare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a, bye bye.